'Yan bindiga sama da 100 da suka zo a kan babura ɗauke da manyan bindigogi ne aka bayyana cewa sun afkawa ƙauyen Cuma Bangu a wajejen karfe 3 na ranar jiya Lahadi. Martanin da askarawan Nijar suka mayar a take ya ba su damar fatattakar waɗannan mahara. Sakamakon wucin gadi na cewa 'yan ta'adda 40 sun sheƙa lahira yayin da jami'an tsaro 4 da fararen hula 5 suka kwanta dama sai wasu sojoji 3 da suka ji rauni a sanadiyar wannan al'amari a cewar sanarwar da ministan tsaro Alkasim Indatu ya fitar, wacce ta ƙara da cewa askarawan Nijar sun karɓe babura 14, manyan bindigogi kirar Duset 2 da PKM 2 da RPG 4 sai bindigogin AK-47 set 12 da wata samfarin Mass Transis guda ɗaya sai wasu wayoyin Motorola kimanin 10. Tsohon ministan tsaron ƙasar Nijar bugo da ƙari ɗan majalisar dokokin ƙasa Honorable Kallamu Tari na cewa wannan labari na da daɗin ji. Tun da daɗewa suke yin shi muke samun nasara bisa gwagwarmai da muke yi har mun ka kai wannan matsayi na a kawo musu hari su mai da murtani kuma su fatattaki 'yan ta'adda da ya kamata yadda kowa ke fata a Nijar su yi musu. Sai godiya, sai jinjina musu, kuma ina musu barka da samun wannan nasara. Ina ma 'yan ƙasanmu na wannan yankin barka da samun wannan nasara da Allah ya kai mu matsayin yau muna iya mai da su gidajensu kuma mu gwada musu muna ya tsare su. Wannan shine babban abin alfahari. Garin Cuma Bangu na daga cikin garuruwan da 'yan ta'adda suka karkashe fararen hula sama da 100 a farkon shekarar da muke ciki. A washe garin kwaruwar wannan al'amari, gwamnatin Nijar ta karfafa matakai domin tabbatar da tsaro a irin waɗannan wurare masu makwabtaka da ƙasar Mali. Shugaban ƙungiyar Voix de Sans Voix Alhaji Nasiru Saidu na cewa idan haka tana faruwa yau a kashe su, gobe a fatattake su, tabbat wata rana insha Allah za a cimma ƙarshen abu. Wani bai yaƙi wurin wani, sojin wata ƙasa bai zakuwa shi gilma rayuwar shi wata ƙasa. Sojojinmu abinda suka nuna jiya ya ba da tabbacin cewa ana iya a yarda da su, ana iya ƙasa ta ba su duk goyon bayan da kamata ba su da kayan aiki, a bar kwanto da sojojin ƙasashen waje. Idan sun dafa muna su dafa da wani bayani, su dafa da wani horo, su dafa da wasu abubuwa, amma mai gawa shi ga ɗauka wajen kai. A yayin wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da suka kira a makon jiya da takwaransa Emmanuel Macron na Faransa, shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum ya bayyana cewa yakin da ake kafsawa da 'yan ta'adda a yankin Sahel wani abu ne da sojojin cikin gida za su iya karewa da shi a ɗan ƙanƙanin lokaci muddin aka ba su kayan aiki irin na zamani. Saboda haka tallafin jiragen sama da bayar da bayanan sirri shine abin da ya fi dacewa Faransa ta bayar. Sule Mummuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.